ke mulki na duniya na gane ya zarce dukan tsumakiya lallai ne sai yanzu na san so yana da daɗi na tone mai tsintuwa na farar budurwa yan mata ga sako daga zuciyata zan furta ke jigoci ta rayuwata ki fahimta mu zama tamkar jini da hanta manufata Aisha ko kumbara na miko ki bani so za na kara sarko inda ni da ke ai biki na baiko akan kina dauke da marar so na coke zantar duk mai shirin taba min momina tana bugun kirji da zuciya na gane akan ki ne kyakkyawa zinariya a gani na kin girma na kira ki da gimbiya ni na san ke kin wuce hakan a zuciya to masoyiya ta ki bani dama na yi alkawarin akan ki zan jure da kuya ko zagi ke ce jigo na rayuwa kin zama dangi ashfat samun irin ki lallai akwai biya daga ke ba wacce za na karo ke ce habibiya na sasinta cikin kalbina burina kike tausayina zuciya za ta daina kuna ni na fi so kyaminta da ni ki bani so ya zan magani duba jikina yana gumi babu ke ya zanayi tabbas ke ce masoyiyata kin zama idaniya Aisha ke ce sarauniya ta sanyi na zuciya sannan ke ce aminiya ta mai sani dariya indai na mallake suna more a duniya yamsa bane mu yamsa bane